Yau mun zo garin Gwati, jihar Zandar. A wannan bidiyon za mu gani amfanin tsarin iyali. Yau ma da kai kuwa makwabci ne a ka gani. Kai ma haka. Wani ya yi kyau, wake ya yi kyau, guriya ta yi kyau, haɗi ya yi kyau. To ma da la. Salamu alaikum. Min alaikum salamu. Neman sani da zuwa. An zo lafiya. Muna lafiya. To ma da la. To ma da la. Daga wajen gona aka hito ko daga wani yawo aka hito. Wannan daga nan ma muke bakin masallaci. To ma da la. Ya kasuwar jiya ka je ta Kance. Me ka gani? Ya na je kun tambaye ni da zancen na je kasuwa gaskiya bayan na je kasuwa na biyo gidan likita na gani ƴan Malati, ƴan Tamowa, ƴan Kwamiso duka na ga abin ba kyau mutane yara kankana da uwayensu duka a zaune abin da rura ana na abin ba kyau. Yi man ka ce ka biyo kasuwa jiya ka ga ba kyau ka biyo likita ita ma haka nan a ganinka me ya kawo haka? To ni abin da na gani banda matsalar abincin ma ina ga har da matsala ta rishin tsari na iyalinmu. Banda wannan ma yawanci matan namu suna aihuwar yara masu ƙarancin yauni. Ciki da goyo shi ke sawa matan namu suke sakaci da sauran wasu ƙanƙanan yara. Kenan liman yin hutu yana ka iyalin matsala. Ƙwarai kuwa. Wannan hutun shi ne ke sawa mu samu iyali masu lafiya. Mu samu yara da ilimi da hazaƙa. Kenan shi yasa muka ga yaran nan na Salisu masha Allah. To wani mataki ne ya kamata mu ɗauka? Salamu alaikum. Alaikum salam. Yawwa ɗan halabba kawai ambato bismillah zauna. Na kwananku. Lahiya lau. Lahiya kuke tambaya ta? Tambaya ce garinmu yadda kake kana tsara iyalinka. Tsarin iyalai yana sa mu samu yara masu ƙoshin lahiya. Sai Salisu wai shi tsarin iyalin nan bai tsaye da aihuwa? Tsarin iyali bai hana aihuwa. A addinance ma a musulunce muna da taimako da muke badawa mu ba mace domin ta samu hutu akan bisa aihuwar wannan ba haramun bane ba. Kenan mun gani a Qur'ani wanda ya mutum wanda yake almajiri ne ya sa akwai laƙanin da ake ba ya mace ɗarma ɗan yaronta sai ya gyagije ya zama sosai ya samu huta sosai kuma za a sake samu wani rabo domin a samu yara wadatattu lahiyayyu wanda yake babu wannan matsaloli ne yanzu na abu da Allah ya riga ya kawo. Yawwa bayan abin da liman ya faɗi namiji da mace suna iya zuwa likita da zaɓi tsarin iyalan da suke so. Bayan haka nan ma a nan garin ma akwai wakilan likitocin masu ba da magani. To Salisu mun gode wannan bayani da kamar mu mun ji daɗin shi. To madalla ni ma na gode zan tashi. To madalla. Kuma ni mu tashi ne juma'a tunda lokacin juma'a ya yi zai kuka yi kowa ta yi gida je a nemi lokacin shirye-shiryen juma'a. Ni gida zan ta yi gidan Lamsiya matar Salisu. To a gaida su a dawo lahiya. Salamu alaikum. Aina tun subulla. Na kwana. Ai yalo mai nawo. Na kwanan gida. Na gajiya. Gajiya ina yara. Ai yalo. Oh madalla. Ana sibiri. Ahi salau. Na samani na. Na gida lahi salau. Ya masassara yara. Sauki. Dan fiya menene kike ba su kamaluddin tubarkalla. Kike ganin sa haka sun gyagire sun mulmije. Menene sirrin kinki? Menene kike ba su kai haka? Ba ni sirrin komai Allah. Ban da sirrin komai tsarin iyali ne kawai muke yin da mai gidana. Menene amfanin tsarin iyali Lamsiya? Aina tsarin iyalai shine sa sararin aihuwa tsakanin uwa da ƙani. Lamsiya ne kamata mu yi don mu sa sarari tsakanin aihuwa da aihuwa. Za kamata ki je likita ke da mijinki. Ku zaɓi irin ƙwayoyin sa sararin da kuke so. Lamsiya wannan ƙwayoyi muka amso su yaya ne za mu yi da su? Ƙwayoyin ne ya kamata mu sha su akai akai. Kuma mun ce mu shawaye mu je likita ma'aikacin likita shawara. Siya ƙwayoyin nan aka sha ba su sa mutum matsalar komi. Ƙwayoyin nan ba su da matsalar komi. Ya kamata ni ki sha su inda likita ya gai. Wasu daga cikin ƙwayoyin suna sa matsala ɗan amma ita ma tana wucewa. Kuma tsarin iyali a likita kyauta ne. Amsiya wannan ƙwayoyin ba su hana mace haihuwa a abada. Ha ba su hana haihuwa. Mace daga ta bar shansu za su samu juna biyu.
Amma mace taya da wanka, menene ya kamata ta yi? Tsakanin taya da wanka kamata ne ta je likita. Ta samu cikakken bayani bisa kan tsarin iyali. Kuma ki samu ƙwarorin tsarin iyali. Kuma shi take ba nono tsantsa kuma tana ba ran ta ne. Ta tsawon wata shida ba ta ga wankin ta ba. Kwana 40 bayan aihuwa, me ya kamata mace ta yi? Mace ta tafi gidan likita ko asibiti don samun bayanai kuma da matakan tsarin iyali. Ina wa ki shawara, ki je ki ji wa mijin ki shawara wurin tsarin iyali. Na gode Lamsiya, zan tashi in tafi gida. Wani ma aina ona gode, bari in tashi ka tafi mai. Salamu alaikum. Amma alaikum salamu. Mala bashi, sannun ku da zuwa. To, salisa ana gida. To, kai baki, to madalla. Sannun ku da zuwa. To, sannun da zuwa. To, sannun. To, gida take bani wani labari. Shine nace to gara in sayo ta gaba. To, madalla. In zo mu ji labari da bakinka. To, madalla, madalla. To, madalla. Tsarin iyalai. Mala bashi. To, shine sa sararin aihuwa tsakanin aihuwa da wannan aihuwa. To, to yanzu Salisu wani mataki za mu bi? A bashe sai kun yi amfani da tsarin iyali. To, me ya kamata ma'aurata su yi don gujewa samun juna biyu kafin ɗansu ko ƴarsu ya kai ko ta kai wata 24? Sa sarari wajen haihuwa. Kuna so ku shiga wannan tsarin, sai ka yi shawara kai da mai ɗakin ku. Ku samu guri mai sirrin ku tattauna kai da matarka. Ku tattauna kamar matsalolin da lalitsa take kawowa kuma da matsalolin tattalin arziki na iyalai. Ku tattauna a bashe kan mota da amfani da tsarin iyalai. Yaya ya kamata ma'aurata su tattauna wajen sa sararin haihuwa? Ku nemi wuri keɓaɓɓe ku tattauna. Ku tattauna kan hatsarin lalitsa da illolin kan tattalin arzikin iyali. Ku tattauna mafita sa sararin haihuwa. Ku ɗauki matakai. Kuma mai gida ya kamata su je likita don su samu cikakken bayani. Malam Salisu, wani matakai ne ya kamata gida ya ɗauka wajen kare lalitsa? Ya kamata mace da miji su yi shawara su tafi gidan likita don su samu matakan tsarin iyali da ya dacewa da su. Kuma miji ya tabbatar da matar shi tana bin ka'idodin ɗaukan magani. Amfani da tsarin iyalai yana sa matan mu su huta kuma mu sami yara masu ƙoshin lahiya. Malam Salisu, mu ha za mu tashi kuma mun gode da wannan samun bayani da muka yi na tsarin iyali. To madalla. Na zo ni da iyalina ne don mu samu cikakken bayani wajen tsarin iyali. To, kamar zawar da kuka yi dama ma shi tsarin iyali ya shahi mace da mijinta. Ita tsarin iyali wajen da ake yinta a hanyoyi suna zuwa daga wajen uku ne zuwa hudu. Akwai hanya, akwai kwayoyi da ake sha, akwai allura da ake yi, kuma akwai sinadarai da ake sawa a damtse. Bayan wannan kuma akwai hular mazakunta da mace ko namiji za ta yi amfani da shi. Yanzu bayan wannan matakan
kuma akwai hanya daya shine baikon nono tsantsa. Ana so mace daga ta aihu ta ba danta nono har tsawon wata 6. Shi ma hanya ce da za ta kare uwal da samun juna biyu dandanan bata shirya ba. Bayan minti 5. To, bayan duka wannan hanyoyin ko matakan da na zana muku, yanzu zabe zai komo ga ku hanyar da kuka ga ta hiye muku. Ita ce za ku zaba. Likita, yanzu mun gode magana da jawayin da aka mana. Mun dauki duk abin da aka mu, amma kuma za mu je gida yanzu da ni da mai daki na. Mu yi shawara kuma mu ga wani irin matakai ya dace mana sannan mu dawo. To madalla. To sai Allah ya kawo mu. Me ya kamata mai gida ya yi don kaucewa rirtsa? Mai gida ya raka matarsa wajen likita don zaɓar hikimar sa sararin haihuwa. Mai gida ya tabbatar da matarsa na amfani da hanyar sa sarari wajen haihuwa. Ina kira da ma'aurata su yi ka shawara tsakaninsu don ɗauka matakan tsarin iyali. Mun ga matakan tsarin iyali yana sa mace ta huta. Yaron da Allah ya baka ya kasance ya warware, ya samu lafiya, kana a samu ƙasa da shi. Kenan misali, ko da an samu ƙasa da shi ba haramun bane ba ka tafi ka nemi abubuwan da zaka ba uwar shi ta ci ta sha domin ta huta, yaron ta ya warware a samu wani yaron lahiyayye, kanan kenan a maida. Mu kan musulmi, a musulunci mun yarda da shi abin bai kasance mana ba haramun. Mun yarda da wannan abin da ke daga ciki. Shi kula da wannan fi sabilillahi muna jan hankalin 'yan uwanmu almajirai da sauran mamu gabaki daya. Gaskiya ba haramun.